kafil uku guza mu ana tare Agaire engire mamil uku guza mu ana tare Agaire engire mamil uku guza mu ana tare Ni da sunan Allah Ubangiji mai kyauta abincin mu mil uku nan ka hukunta muna neman na mu mil uku babu hukunta abin da mun shaida mil uku mu ai babu irinta asaya asayar mil uku mu riba muka tsinta A kullum kuɗi bazan risa samu ba Kaile in girma mil uku ku jamu muna tare Makaniki yayi gyara abinci bai kasa siya ba Kaile in girma mil uku ku jamu muna tare Har da me mai in ya fito ba a kasa siya ba Kaile in girma mil uku ku jamu muna tare Masu shago har masu mashuna ban wari ba Kaile in girma Masu taji da waya kullum ba sa kasa fita ba Kaile in girma mil uku ku jamu muna tare Har da telolin mil uku ba sa ki su amsa ba Kaile in girma mil uku ku jamu muna tare Har da restaurant abinci kun ga ba a fasa siya ba Kaile in girma mil uku ku jamu muna tare Mereke da gida sun ta saba a kasa siya ba Kaile in girma mil uku ku jamu muna tare Har da mai pati kun gani abinci yake nema Kaile in girma mil uku ku jamu muna tare Wuri da baki ci gaba ba a kasa gani ba Kaile in girma mil uku ku jamu muna tare Rufin asirin mu a mil uku ba za na misalta ba Kaile in girma mil uku ku jamu muna tare Kasuwanci sana'ar hannu ba a dai raina ba Kaile in girma mil uku ku jamu muna tare Kowa da ban sai samu mutum ba za ya hana ma ba Kaile in girma mil uku ku jamu muna tare Arzikin ka ya zo Allahu sai ya mako ba a so ba Kaile in girma mil uku ku jamu muna tare Ilahu ne ya kafa mu san hakan ma basu so ba Kaile in girma mil uku ku jamu muna tare Akwai matasa mata halal suka bida ba wai ba Kaile in girma mil uku ku jamu muna tare Kullum asirin mu yana rufe ilahu mu gode mai Kaile in girma mil uku ku jamu muna tare Akwai abun da nake so a dan tuna dan ayi mai mai Kaile in girma mil uku ku jamu muna tare Ashe shiru magana ne gwamnati duba mu da sauri Kaile in girma mil uku ku jamu muna tare Aka ta sai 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 ni ba za na ce musu komai ba Kaile in girma mil uku ku jamu muna tare Kale ka tun kai tun mil uku ka dawo baka so ba Kaile in girma mil uku ku jamu muna tare Akwai masoya na mil uku ba za na gudulce ba Kaile in girma mil uku ku jamu muna tare Ba za a ce duka an so ni ba ba a ƙi ni gaba ɗaya ba Kaile in girma mil uku ku jamu muna tare Ilahu ne ya yi haka ba a haka inda bai so ba Kaile in girma mil uku ku jamu muna tare Ibrahim yaro na gwangwani ne ba wani ba Kaile in girma mil uku ku jamu muna tare Ina ta roƙo don Allah kasuwa ba sata ba Kaile in girma mil uku ku jamu muna tare Sannan ku gane wasa ake bai zai zama fada ba Kaile in girma mil uku ku jamu muna tare
kai da ke ai ba za a ce ba kwa gane nufin ba ire in girma mi ku ku ta mu muna tare da ku da su ai duk kun sani amma ba ku fada ba ire in girma mi ku ku ta mu muna tare ilahu allah kare mu mil ku ta mana rana ire in girma mi ku ku ta mu muna tare wallahi wai ne ma na sani ba zai rasa samu ba ire in girma mi ku ta mu muna tare kama hanyar allah da manzo ba ka tafi ba ire in girma mi ku ta mu muna tare ka kyautata wa iyaye albarka ba ka ji gani ba ire in girma mi ku ta mu muna tare sannu mama na addu'ar ki na billa marina ire in girma mi ku ta mu muna tare me masoya a gare ka godiya ban gina yau ba ire in girma mi ku ta mu muna tare Ibrahim yaro godiya ga masoya ire in girma mi ku ta mu muna tare ina ta neman afuwa ku minna ce ba dan ni ba ire in girma mi ku ta mu muna tare ku za mu ana tare ku ta mu muna tare ku za mu ana tare ku ta mu muna tare ku za mu ana tare ku ta mu muna tare ku za mu ana tare ku ta mu muna tare ku za mu ana tare ku ta mu muna tare gaire in girma mil ku za mu ana tare gaire in girma mil ku ta mu muna gaire in girma mil ku za mu ana tare gaire in girma mil ku ta mu muna tare